yawancin mata masu haifan fari za ki kai daga zaran an haifu sai ki gaji suna ce ni fa na zata shayarwa wannan kawai haka kawai yake zuwa, kawai daga kin saka yaro sai ya kama mama kawai ya sha. Ni ma haka nan zata fa kafin na yi aure, amma da na yi aure a yanzu ya faru da ni sai na tabbatar da kai a ce fa iyayenmu suna matukar kokari, domin ba za ki san abin da yake aukuwa ba kuma ba su nuna miki cewa shayarwar nan akwai wahala ba. Yawanci kuma mata suna ba sa ba da muhimmanci sosai akan shayarwa, suna gani abu ne gama gari da idan baki da mama kawai zaki iya bada formula ko wani abu makamancin an haka, amma kuma muhimmancin ruwan mama yana da matukar muhimmanci sosai. Ya kamata duk wani jariri da aka haife shi iyaye like mamar ta ba shi gatan da za ta shayar da shi har na tsawon wata 6 ko kuma fiye ma da haka. Sai sa saboda muhimmanci shi ne sai sa na ce bari in ba ku waɗannan hanyoyi domin ni na aikata shi a aikace kuma ya taimake ni. Ke ma kuma a matsayin ki na mai haihuwar fari kina buƙatar waɗannan shawarwari, domin in kin san waɗannan zai taimaka miki wajen ki ga kin shayar da yaron ki ba tare da matsala ko kuma kin fuskanci kalubale ba. Hanya na fari shine ki fara shayarwa da wuri. Ya cikin jini da dama wasu especially in haifuwan fari zaki in ba ce a ki dauka ki bada ba, wata za ta ce a ni ina jin kunya fa zan iya bada ba gaban surka gabar wa ki bar surka a gefe ki dauki yaro ki sa shi a mama ya dinga sha akai. Hakan yana da matukar muhimmanci domin in kin yi in ba ki fara da wuri ba zai stimulating ki fara samun ruwan nono da wuri ba, to kin kala yaron ki kuma zai zauna da yunwa. In yaro ya zauna da yunwa kuma kin kalla za a iya samun matsala. In kin fara da wuri kuma hakan zai saki samu ruwan nono da yawa fiye da sauran iyaye da basu samu ba. Haka zalika mata waɗanda aka musu CS da zaran kin samu sauki kin ji kina da ƙarfin jikinki ko kuma kin taho hayyacinki ki fara matsawa ko da a roba ko a kofi ko wani abu a ɗauka a ba jaririn nan. Kada ki bari ki ce ni fa sai na warware har yanzu ban warke ba da suwa ba. Ki tabbatar a ki matsa da wuri saboda kada ruwan mamanki ya tafi ko kuma ya fara bushewa. Sai hanya na gaba kuma ki tanadi wajen shayarwa minki ta musamman. Tanadar wajen shayarwa ta musamman yana da matukar amfani domin zai rage miki ƙiuyan yin shayarwa, especially kamar ni lokacin da na haifu a ɗakina ina da favorite wajen da nake zama na shayar da jariri na. Haka zalika in nazo ɗakin zama wato falo ina da favorite kujera na da nake zama, na san in nazo wannan wajen kuma wannan favorite wajen abin da yasa ya zama favorite waje saboda duk wani ka'ida na shayarwa ya abin nan waje ne da zaki iya zama straight ba tare da kin lankwasa haka ko kin lankwasu wani haka ba, kuma waje ne da ina ajiye ruwa na da dan snacks ina dan cicin da sowa. Kin san dai mai shayarwa akwai yunwa shayarwa da dai sauransu, in akwai abubuwan da kike bukata a kusa zaki kalla shayarwa ya zama miki sauki. To a wajen da nake shayarwa na zo na zauna ga pampers komai da komai da na jariri akwai a kusa, to wannan zai taimaka miki wajen rage stress na shayarwa. Sai hanya ta uku kuma shine ki tabbatar kin koyi yadda ake zaman shayarwa da kuma yadda ake sa yaro ya kama mama mai kyau. Yes, wannan in kin gane shi zai baki like zaki samu sauki wajen shayarwa, domin idan har baki zauna mai kyau ba kina lankwasuwa kina shayarwa ko kuma kina lankwasuwa zaki kalla kullun kina ciwon baya, ciwon kafada, ciwon waye kullun kina complain kai ni fa baya nan ciwo yake. Sai yana da muhimmanci ki koyi yadda ake zaman shayarwa. Sai kuma yadda ake sa yaro ya kama nono. Idan har baki iya yadda ake sa yaro ya kama nono mai kyau ba, to zaki kalla in ki zo shayarwa zaki na jin zafi, yaro ba zai samu isasshen ruwan nono ba, ke ma ba ki samu salama ba, ke ma kina jin zafi kafin ku ce mai ruwan mama ya dauke. Sai yana da muhimmanci ki koyi yadda amma ake zaman da kuma saka yaro ya sha mama. Idan ba ku san yadda ake ba, ku danna link din da yake kasa domin ku kalli bidiyo da yadda ake shayar da yaro a zahiri, kuma yana da saukin koya, ki ta kallo har sai kin koya. Sai hanya ta gaba kuma shine ki tabbatar kin shayar da yaro based on demand ba ta agogo ba. Sai ki ji yawanci an ce awa biyu, wasu ma ina gani wata zaki je barka ko wani abu ki kalla har a awa 4-5 ma bata shayar da jariri ba. Hajiya ta lafiyan ki kuwa? Sai sa iyaye ki kalla an zauna dan kaɗan za ta sashi a nono mana, to ba a so ruwan maman nan ya tafi. Sai sa ana so kina shayarwa akai, to ana so ki shayar da jaririn ki based on demand ba wai yadda likitoci an ce awa biyu ba. Abin da yasa suka ce kada ya wuce awa
2 amma wani yaro bai iya jiran awa 2 wani awa 1 wani awa 1 da rabi to ki shayar based on yadda yaron ke jin yunwa. To ya zaki ki gane zaki duba alamomin da yaro ke jin yunwa sai kina shayar da shi akan lokaci. Sai hanya ta gaba kuma ki tabbatar kina cin abinci mai kyau kuma mai gina jiki. Cin abinci mai kyau yana sa ya bunƙasa ruwan nono, haka zalika kuma ki tabbatar kada ki bari ruwan jikinki ya karanta irin ya zama baki da ruwan jiki ko wani abu makamancin haka. Kina shan su kamar su shayi, su ruwan ɗumi, sai kina shan ɗan pepper soup wannan akai-akai, hakan zai taimaka miki ya rike miki ruwan mamanki kuma hakan zai bunƙasa ruwan nononki inda zaki ji a ce zaki kalauta ta ce kai nonon har yoyo yake. To in kina cin abubuwa masu amfani hakan zai sa kina samun ruwan mama nono. In kina da ruwan nono mai kyau kuma yaro zai sha kuma zaki samu yaro lafiyayye mai kyau. Zaki kala yaron ki sab ba sai kin je kina tura a Facebook kina neman maganin kiba ko wani abu makamanci. Hanya na gaba shine hutu yana da matukar muhimmanci sosai a rayuwar mai jego. To idan ke mai jego ne ki tabbatar wannan especially masu haifan fari zaki kalla yan uwa suna zuwa suna taimakawa mai jego wanda ta haifu. To ki dau lokacin ki fa in suna yi ki bar musu kar ki ce ni na fi son yi wannan ni na fi son yi wannan, no ki bari su yi in sun tafi ke ki fara. Amma wannan sati na fari na abin na jego ne yana da matukar muhimmanci domin hutu zai taimaka miki wajen ƙara ruwan nonon ki inda yaron ki zai samu ya sha ruwan nono mai kyau ya ishe shi kuma ya zamo yaro mai ƙwari. Sai hanya na gaba shine ki tabbatar duk shayarwa da kika yi kin sa yaron ki yayi gyatsa. Idan yaro bai yi gyatsa ba akwai yiwuwar yaro zai iya amarwa. To idan yaro ya amayar fa kin kalla an koma gidan jiya, nono zai shiga hanyar numfashi da dai sauransu, to kin kalla za a koma gidan jiya. Sai sa is better than ki dauki minti 5 zuwa minti 10 ki sa yaro yayi gyatsa kafin ki ajiye shi. In kin tabbatar da wannan kuma kika bi hanyoyin da nake lissafowa yanzu nan zai taimaka miki har sai kin zo nan kin mun godiya domin zai taimaka miki ki ji saukin shayarwa har ma ki enjoy na shi. Yan mutane suna ce kai shayarwa na akwai wala sai likito ai mu mun san sirrin yanzu sai dai mu faɗa wasu. Abu na gaba ki tabbatar duk shayarwa da zaki kada ki sunkuya wa baby, ki dago baby wa mama ba wai mama to baby ba wai sunkuya haka ba, a'a ki dago baby in ta zo haka a timbinki da nata yana haɗuwa. Idan baki san yadda zaki zama shayarwa wannan bidiyo akai ku danna link ɗin da yake ƙasa domin ku kalla bidiyo ɗin. Hanya na gaba ki tabbatar kina kula da bakin mamanki. Yes, bakin mama yana da matukar muhimmanci domin in kin ba kya kula da shi ko kuma ba kya dan wankewa, ba a so kina wankewa da sabulu ko kuma wasu chemicals ko wani abu makamancin a'a kawai da ruwan zafi zaki saka ki dan ɗauraye ruwan ɗumi nake nufi ki ɗauraye shi. Na fari sai kuma ki kula da wajen idan yana busha ko wani abu ki dinga shafa Vaseline, normal Vaseline ba wai irin masu kanshi na yanzu nan ba. In ki shafa bakin zai yi moisturizing wajen. In kuma ke yar gayu ne zaki iya siyan man nipple din, akwai mai nipple ta musamman wanda zai sa wajen yana laushi ba zai bar shi ya sage ba, domin in baki kula da shi ba kuma kika bari wajen ya sage to za a samu matsala. To sai kuma zaki siya breast part yana da matukar amfani domin kin bar wajen yana jika zai sa kina zama mai karni kuma wajen a jike in zai sa wajen ya caɓe kuma ya kawo miki cuta ko wani abu makamancin haka. Ki tabbatar wajen yana bushewa kuma kina kula da shi, kina dan shafa mai da dai sauransu. Abu na ƙarshe da zan faɗa shine ki tabbatar in kina shayarwa yaro yana cikin hayyacin shi, wato kin tashi yaro idon shi biyu ke da naki yana haɗuwa koro kafin ki shayar da shi. Domin in kika fara shayarwa an yaro ya shiga bacci baki tashe shi ba kika ci gaba da shayarwa akwai yiwuwar yaro nan zai iya kwarewa. In an kware to an koma gidan jiya domin maza ku je asibiti. To kin ga rigakafi ya fi magani aka ce. So idan kun ji daɗin wannan bidiyo ku tabbatar kun yi liking, kun yi subscribing, sannan kun yi sharing da sauran iyaye domin su ma su amfana da abin da muke koyarwa. Sannan kuma kowane shayarwa da yanayin kalubalen da yake zuwa, amma idan kika san wasu hanyoyi da zaki bi domin ki inganta
ko kuma ki samu sauki wajen shayarwa zai taimaka miki sosai. To kada ku yi wasa. Idan da akwai abu guda uku da nake so ku ɗauka a cikin wannan bidiyo ɗin, shine abu na ɗaya, ki tabbatar kin ɗaga yaro wa nono ba wai ki sunkuyawa ba. Abu na biyu, ki shayar da yaro akan lokaci. Abu na biyu kai, abu na uku kuma shine ki tabbatar kin koya yadda ake zamar shayarwa. Sai na hudu kuma ki tabbatar kin sa yaro yayi gas. Wani sirri ne kike da shi na shayarwa ko kuma bunƙasa ruwan mamanki? Ki ajiye mana a comment section. Sai mu haɗu.